Akwai labarai da nake ji kwana biyu a social media da suke yawo akan cewa maza kan kawo ƙorafe-ƙorafensu saboda suna tunanin cewa matan da suke aure wai ba sa auren su a matsayinsu na budurwa. A matsayina na ma'aikaciyar lafiya kuma wanda take aiki da mata, so shine wani ke so in zo in dan wayar da kai akan shi wannan budurci din. So budurci din nan shi da ake magana, wato wani ma'auni ne da yake nuna cewa wai wannan mace ta taba saduwa ko kuma ba taba saduwa da ɗa namiji ba. Da yawa maza suna tunanin cewa in sun sadu da mace saduwa na farko ana tsammanin wai za a ga jini da sauran, shi yake nuna cewa tabbas lalle wannan wai ita budurwa ne. To ina so in wayar da kai akan cewa ba haka bane. A nan ina tare da dan abun demonstration dina da nake so in yi amfani da shi, kuɗin zai ƙara samu fahimta da kyau. So a ɗauki wannan abun kamar shi ne gaban mace, ya mace kenan. Wannan abu a turanci ana kiran shi hymen, yana nan kamar yaɗi ne haka, kamar yana yake. Shi wannan yana ɗin a kowane mace a jikinta ta ciki akwai wannan yaɗi ɗin, haka take aka halicce ta, haka take zuwa. So shi wannan yaɗi ɗin kamar yana ɗin da muke gani ya bambanta ga kowace mace. Wani yana da kauri, wani yana da laushi, wani siriri ne, sannan kuma yana jawuwa. Wani yakan jawuwa kamar yadda nake matsa haka, wani zan iya lotsa hannuna haka ya matsu sosai ba tare da ya yage ba. Sannan a tsakiyar shi akwai ɗan rami. Ɗan rami nan da yake ciki, wani rami shi rawun ne, wani kuma kamar ɗan sabon wata, haka shape ɗin shi yake. So wannan ɗan ramin da kuke gani shi ne ramin da idan mace ta girma ta fara al'adan ta ne ke fitowa. Saboda haka kada ku yi tunanin cewa mace in budurwa ce wai a rufe take kirip ɗin nan, kuma a baya kamar wani dam ɗin jini ne yake ajiye, wanda an sadu da ita na farko in ya fasa sai jini ya malalo. A'a, ba haka yake ba. A asali ma yana da ɗan rami da yake barin jinin al'ada yana fita. Sannan kuma saboda yanayin shi wannan hymen ɗin, mace za ta iya rasa shi ta hanyoyi daban-daban saboda laushin shi da kuma yadda zai iya miƙuwa da jawowa. Wata hala mai tsalle-tsalle ce,